Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa, to yanzu bari in nuna muku yadda za ku yi transfer, yadda za ku yi mining. Kun ga gashi na riga na danna mining, ya riga ya yi. To kuma ba za ka taɓa yin wannan mining ba zai yiwu maka danna mining ba, dole sai ka yi wannan transfer din. Yauwa, abin da za ku yi shine da farko za ka shigo nan. In ka shigo nan sai ka danna menu gashi nan. Kun gani ga menu ko? Sai ka danna shi, sai ka danna nan inda aka rubuta send gashi nan. Send, kun gani shi ko? Sai ka danna shi. To nan za ka ɗauko wallet address ta shi wanda za ka tura ma. Za a je maku ita ƙasa. In kuma akwai wanda za ka ma magana sai ka ma magana ya turo maka ita daga cikin waɗanda suka buɗe wannan mining ɗin. Ko ta wayi ma za ta yi. Sai ka ɗauki wallet address sai ka sa ta nan. Sai ka nan sai ka sa 0.1. Mun gani 0.1 shi na sa ko? To misali bari mu ɗauko ita wallet address ɗin, bari mu ɗauko ta. Misali ga wallet address ɗin na ko? Ka ta nan. To bari mu yi copy. Sai mu zo mu sa ta nan. Gashi nan. Kun gani? Wallet address ga kuma 0.1 nasa. Sai suka ce send. Sai ka danna send. Kun gan shi ko? Send, za ka danna send. To sai suka ce nan in sa shi pin wannan zai yi transfer. To sai ka zo cikin Gmail ɗinka. Wannan saƙo dai da aka turo maka gashi nan, wannan saƙo ba kowa ya kula ba. Amma kuma cikin saƙon shi ma da aka turo maka, kun gani? Gashi ga code ɗina gashi nan. Da wannan shine pin. Kun ga pin transaction. Kun gani shi ko? Gashi nan. 2276 sai kuma 28. 227628 su za ka sa. To amma kai ma za a baka naka. Daban sai ka zo nan ka sa su. Nan. Pin transaction kenan. 22. Kun gan su ko? 22. Na manta fa. Yawa 2276. 227628. Kun gani ko? Ƙarasa sai ka danna submitted. To ni na riga na yi, amma dai kawai na yi kauɗi na saki ne, amma na riga na yi. In naka ne za a nuno ma inda ka yi transfer ma da komai za a nuno ma. Kun gani gashi? Kun gani ko? Kun gani? Gashi nan send. Ga kuma waɗanda suka turo min, waɗanda suka dinga turo min nasu. Waɗanda na ba address ɗina suka turo min, ga kuma nawa. Wani kuma da ne transfer ɗin gashi nan. Kun gani ko? To yadda za ku yi kenan insha Allah. Da kaya haka shi kenan. Pin ɗinka a cikin Gmail za ka ɗauko shi. Kar ku manta a cikin Gmail za ka je ka ɗauko pin ɗinka. Yawwa, yana nan sun turo maka, ba sai ka yi wahala wani creating ɗin wani ba. A'a, sun tura maka shi. Amma in ka shiga kasan sai ka danna wannan active da suka rubuta. In ka register farko sai ka fara danna active ɗin nan. Gashi nan ƙasa. Kun gani? Gashi nan active account. Sai kun fara danna shi takwan. To amma tun nan sai ka dibi code ɗinka, pin ɗinka, wanda in ka zo kawai za ka ɗauki wannan address ɗin sai ka sa. Kawai sai ka yi transfer ka tura. Kana turawa ba abin da za ka yi, kawai ka zo ka danna mining. Kawai zai yi insha Allah.